Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa musulmai. A daidai wannan lokaci na 12 na watan Ramadan wanda ya kunshi yafiya, yana da muhimmanci ka yafe wanda ya ma laifi sannan ka yafe ma kanka. Abu ne mai wahala yafe wanda ya ma laifi, musamman wanda ya ma zafi, amma kuma ladan da ke cikin yin hakan ba abu ne da za ka so ka rasa ba. Cikin Sura An-Nur aya ta 22 Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, ku yi yafiya kuma ku ɗauke kai. Shin ba za ku so Allah ya gafarta muku ba? Hakika Allah mai gafara ne kuma mai rahma ne. Idan ka yafe ma wanda ya ma laifi, Allah zai yafe ma naka zunuba. Sannan idan ka yafe ma kanka, hakan zai rage ma nauyi da kuma zafin damuwa. Domin kuwa Allah mai yafewa kowane irin zunubi ne, komai girmansa. Manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare sa ya ce, duk wanda bai ji tausayin wani ba, shi ma ba za a ji tausayinsa ba. Don haka ‘yan uwa musulmai, mu koyi aikin gafara, mu yafe wayanda suka yi mana laifi domin samun rahmar Allah da kuma tausayawarsa. Ƙarshen saƙonmu na yau kenan. Insha Allah ku saurare bidiyonmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. أحب الوفاء بشتى الصور